نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته to kamar yadda muka alƙawarta cewa yau insha Allah za mu gabatar da darasi na musamman game da abin da ya shafi ciwon zina zina ciwo ne Ibn al-Qayyim yake cewa duk cikin cututtukan da suke bayan ƙasa babu ciwon da yafi wahalan warkewa irin zina yace duk cikin cututtukan da suke bayan ƙasa babu wani ciwo da yake da wahalan warkewa irin ciwon zina kuma babu wata cuta da take fatattaka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin zina zina ciwo ne a cikin suratul ahzab Allah ya ce ya nisa annabi ya nisa annabi lastunnaka ahadin min nisa in taqaytun fala taqdu'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun ma'rufa Allah yace ya nisa annabi ya kuma tan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah yace lastunnaka ahadin min nisa matsayinku ba daya yake da matsayin ɗaiɗaikun sauran matan duniya ba in ta ɗaitun nan Allah ya ce amma in kun kiyaye dokokin Allah ai kun ga matar annabi Lulu matar annabi Nuhu da bata kiyaye dokokin Allah ba bi hana ta shiga wuta ba Allah ya ce lastunnaka ahadin min nisa'i matsayinku ba ɗaya bane da matsayin ɗaiɗaikun sauran matan duniya Allah ya ce ini takaitunna amma in kun tsare tsoron Allah fala takba'na bil qawli kar ku dinga reraye zancen ku in za ku yi magana Allah ya ce kar ku dinga reraye maganar ku fayatma allazi fi qalbihi maradun har wadda zuciyarsa take da ciwo ya sa tsammani wa kenan mazinaci mata Allah ya ce fala takba'na bil qawli kar ku dinga reraye sautin ku kar ku dinga rangwadi da magananku yayin da kuke magana da mazajin da ba naku ba me dalili Allah yace liyakko fayatma allazi fi qalbihi maradun Allah yace har wanda zuciyarsa take da ciwo ya sa tsammani ko zai samu dama ne Allah yace to kar ku bude wannan kofar Ibn al-Qayyim yace babu wata cuta da take daidaita al'umma kamar cutar zina cutar zina hatsarin zina ya shafi yara hatsarin zina ya shafi tsoffi hatsarin zina ya shafi maza hatsarin zina ya shafi mata hatsarin zina ci da mutane suke yi
jama'a ya shafi dabbobi da ba mutane ba. Babu wanda zai dauki zina a matsayin sana'a salon rayuwa sai wanda ya yanke alaka tsakanin shi da wanda ya halicce shi. Babu wanda zai dauki zina a matsayin matsayi a matsayin salo sai wanda ya yanke alaka tsakaninsa da Allah. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud, hadisi ne da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda shi, yace ni na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu ya rasulullah ayyu dhanbi a'zamu indallah, yace nace ya manzon Allah a duk laifukan da ake yi wa Allah wani laifi ne yafi girman zunubi a wajen Allah. Kala sai annabi ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi ya halice ka shi kadan sa. Qultu inna dhalika la azim, Abdullahi dan Mas'ud yace nace tabbas wannan babban al'amari ne. Qultu yace sai na sake cewa manzon Allah thumma ayyu, sai wani laifi ya biyo bayan shirka da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace an taqtula waladaka takafu an yat'ama ma'aka, shine ka kashe danka don gudun kar ya ci abinci tare da kai a rayuwa, ka kashe danka don kar ka dauki dawainiyar danka. Annabi da yazo kwatancin sai ya kwatanta da kisan da, domin a bisa al'ada ko ƴan fashi da makami da suke kashe-kashen jama'a su karbi dukiyarsu suna dauko dukiyar ne su kawo wa matansu da ƴaƴansu, wannan kuma akan maslaharsa sai ya kashe ɗansa. To kaga duk duniya ba wanda ba zai kashe ba ko annabin Allah ne. Qultu, Abdullahi dan Mas'ud yace sai na sake cewa manzon Allah thumma ayyu, sai me manzon Allah, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي سيج أن تزانيا حليلة جارك كيف دينا دما كرمك وبشنك دلائي فين دا ذاك يوى الله أمسلم جي إدم با شركة دا الله بني إدم با رموان مسلمي ككشيبا بالي فين دا ذاك يوى الله أتي اللي فين كياكي كمر كيف دينا أمسلم جي دلائي فين دا ذاك يوى الله idan ba shirka da Allah bane, idan ba kisan kai kai ba, babu wani laifi da musulunci ya ambata wanda girman sa da munin sa ya kai kamar kai zina a musulunci. Yan uwa zina babu kyau, ku guji zina, zina babu kyau, ku guji zina. Mata ku ji tsoron Allah, ku guji zina. Zina patattaka al'umma yake yi, patattaka wanda in ba Allah ne ya kawo mata dauki ba, wallahi ba ta sake samun kanta a cikin warwara har abada. Haka annabi ya faɗa, fa inna awwala fitnati bani isra'il kanat fil nisa, abinda ya fara daidaita banu isra'ila karshe sai da ta kaima ga nassosi cikin alqur'ani ta kota ina Allah ya tsine musu albarka. Annabi ya ce farkon fitnati zinace suka fara. Annabi yace kayi zina da matar makwabcinka. Abdullahi dan Mas'ud yace fa anzalallahu azza wa jalla tasdiqaha, Allah sai ya saukar da ayoyi a cikin alqur'ani don gaskata manzonsa akan wannan fatawa da ya bayar alaihi salatu wassalam. Allah sai ya ce walladina la yad'una ma'allahi ilahan akar, walladina la yad'una ma'allahi ilahan akar wa la yaqtuluna النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Yace ibadur rahman, bayin Allah mai rahama, wanda suka yadda Allah shine ubangijinsu Allah kadai za su bauta wa babu abokin tarayya. Allah yace la yad'una ma Allahi ilahan akar, ba sa shirka da Allah, ba sa bauta ma Allah tare da wani abin bauta daban koma bayan Allah. Allah yace ba sa shirka da Allah, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sannan ba su kashe wata rai da Allah ya haramta ba da haƙƙi ba. Kun ga ba sa kisan kai kenan. Allah sai ya ce wala yaznun, kuma ba su zina.
kun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada fatawa a wannan hadisin haka ayar alqur'ani tazo Abdullahi dan Mas'ud yace Allah sai ya gaskata manzonsa akan fatawa da ya bani wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar Allah yace nagartattun bayin Allah Allah yace ba su shirka da Allah wala yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqqi sannan ba su kashe rai da Allah ya haramta a kashe ba tare da haƙƙi ba Allah sai yace wala yaznun Allah yace kuma ba su zina wa man yaf'al zalika Allah yace duk wanda ya aikata wancananka ma'ana ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka ko dai yayin shirka da Allah ko yayin kisan kai ko ya aikata zina Allah yace yalqa asama zai gamu da masifu da za su addabe shi wa man yaf'al zalika Allah yace duk wanda ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka yalqa asama Allah yace zai gamu da masifu da za su addabe shi jama'a za ku ci wallahi babu wanda zai dauki zina yayin sa ba rayuwa ba har mutuwa wallahi ba zai mutu mutuwan alkhairi ba wallahi har barin duniya ba zai bar duniya a sa'a ba mazinaci bai kikkiawan karshe mazinaci bai kikkiawan karshe yalka asaman Allah ta zai gamu da masifu za su addabe shi za su dabaibaye shi يضاعف له العذاب يوم القيامة يضاعف له العذاب يوم القيامة ويقول فيه مهانا الله يتكما إذا أن يتاشن القيامة ذا أنن كامش عذابا ويقول فيه مهانا ذا دوما أتكم ونر عذابا أتكم ولا تنشي لك سكنش الزنا جماعة مون انت ياوت دك يد متانسية أمان alladi kaga uwa da matsayin da uwa take da shi akan da bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya babu mai haƙƙi akan mutum kamar uwarsa ka san matsayin dalilin da yasa uwa ta samu wannan matsayi abinda ya ba mu uwa wannan kujeran ba wai zallan nonon da ta shayar da danta bane arma za ta iya aihuwan sa yau ta mutu wata ka shayar da shi zai yi ko ba zai yi ba ba wankin kashinsa bane wankin kashinsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau wata ta dauki dawainiyarsa har ya zama mai gida zai yi ko ba zai yi ba ba goyonsa bane ba goyonsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau wata ta goye shi har ya zama mai gida matsayin da uwa ta samu ya kai wannan matsayin shine hakuri da ta yi ta aike ka a gidan aure wannan kujeran duk duniya babu wanda ya sai zauna maka haka hakuri da ta yi ta aike ka a gidan aure wannan shine matsayi na kololo da uwa ta samu wannan falalar a kanka don me kai za ka yi zina da yar wani idan dai wannan gatan yasa a kasuwa kake alfahari in dai wannan gatan yasa a ofishin ka kake alfahari in dai wannan gatan yasa kake iya fitowa a cikin jama'a kai magana don me zaka yi zina da yar wani don me ita zaka tauye mata wannan dama matsayin uwa shine hakuri da tayi ta haife ka a gidan aure ba zina tayi ta haife ka ba inda zina tayi ta haife ka da ta tozarta ka har abada mallan wata in lokacin da ta haife ka baban ka ma dukar ta yake yi dai hakuri ta haife ka a gidan aure ba abin da zaka biya uwa da shi don me kai zaka dinga bin ƴaƴan mutane kana zina da su abinda aka maka na gata a gidanku kai baka so ita ma wannan yarinyar ta samu wannan gatan ƴaƴanta su samu wannan falala matsayin da uwa ta samu na kololo na falala a kanka shine aihuwanka da ta yi a gidan aure malam lokacin da ta ɗauki cikin wata in ko abincin da za ta ci a gidan babanka babu kai baka sani ba haka ta yi haƙuri ta daure ta haife ka yau duk inda ka je za ka yi alfahari ka ce ɗan ke ɗan gidan wani ne inda zina ta yi ta haife ka da ta bata maka rekod duk wanda kaga yana harkar zina ta zina ce so yake ya jefa waɗansu al'umma a cikin wannan bacin zuciya ya jefa su a cikin wannan damuwa shi yasa idan ka dubi alkur'ani yadda Allah ya yi mu'amala da mazinata ya sha bamban da yadda ya yi mu'amala da kowane mai laifi duk hukunci a Qur'ani
idan Allah yazo zai nasku zai shafe wani hukunci a canza da wani hukunci to zaka samu galibi wanda aka shafin wanda za a kawo yafi shi sauki satin da ya wuce ai mun karanta ta kaba da shekara guda Allah yace kowace mace tayi sai aka shafe aka mai da shi wata hudu da kwana goma to mazina ce shi da aka shafe na shi kara azaba akai akai a farkon al'amari idan an kama mazinaci ko aka kama mazinaciya ko aka kama mazinaci da mazinaciya hukuncin da Allah ya musu shine a kama su a nemi daki a kule su Allah ya ce kar ku bude su sai ran da suka kwanta daba Allahu akbar Allah ya san mazinaci idan aka kama mutum mazinaci farkon hukunci a musulunci da Allah ya musu yace ku kama ta ku kule ta idan babanta bai da lafiya bai halatta a bude ta ta je ta duba shi in kaninta bai da lafiya bai halatta a bude ta ta je ta duba shi ba duk matsayin zumunci a duniya Allah yace ku kule ta kar ku yadda ku sake ta Allah yace sai ta mutu shi Allah ya san dalilin da yasa yace a kule su wallati yatina al-fahishata min nisa'ikum wallati yatina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allah lahunna sabila واللذان أتيانها منكم فأروهما وإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا الله يجي واللاتي أتينا الفاحشة من نسائكم Allah yace waɗanda suke zakke ma alfasha daga cikin matanku ma'ana waɗanda suke zuwa su aikata zina daga cikin matanku fastashhidu alayhinna arba'atan minkum Allah yace to ku nemi shaidu hudu ku kafa akan tabbatar da cewa sun yi zina dama shaidun zina shaidu ne guda hudu fa in shahidu Allah yace idan shaidun nan suka tabbatar da cewa an kama waɗannan matan sun yi zina fa amsikuhunna fil buyuti Allah yace ku tsare su a cikin gida hatta yatawaffahunnal mautu har sai mutuwa ta zo ta dauke su aw yaj'alallahu lahunna sabila ko kuma Allah ya ba su wata hanya ta hukunci ba wannan ba Allah yace ku kama su ku kule su kar ku bar shi yawo a cikin gari wallazani ya'tiyaniha minkum wallazani ay azani wa zaniya Allah ce da mazinaci da mazinaciya wanda suke zakke wa zina a kama su fa azuhuma Allah ya ce ku cutar da su ku ɗebi ruwan kwatani ku kwara musu ku tsarta musu yawo fa azuhuma Allah ya ce ku cutar da su babu inda Allah ya zo magana akan mazinaci ka samu sauki akan maganarsa fa azuhuma Allah ya ce ku cutar da su jama'a duk abin da aka ma mazinaci duk abin da al'umma ta mazinaci wallahi ba ta rama abin da ya mata ba duk abin da aka ma mazinaci wallahi ba a rama abin da ya ma al'umma ba idan aka kama mazinaci yayi zina aka kama mazinaci ya tayi zina malak duk abin da aka musu wallahi ba ku rama abin da suka muku ba da Allah ya zo shafe wannan hukuncin sai ya shafe da na cikin suratul nur albaniyatu warzani wa kullu wahidin min ummati atadalla wa la ta'budukum bihima ra'abatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa liyashhad 'adhabahuma ta'ifatun min al Abdullahi dan Abbas yace muna daure a cikin sunan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga ce mana khuzu'anni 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 kan ja'alallahu lakum sabila dan a can Allah ya ce
حتى يتوفاهن الموت او يجعل الله لهن سبيلا انهم سيشكوا هكذا اكل مثل هذا ان جعل الله لهن سبيلا الله يا باير لهن سبيلا الزانية والزاني الله يجي مزناتيا دمزناتيا في اكبر دمزناتيا يومي مزناتيا اتتي ام الخبائث تمشي اكل مثل المشاهد فجلبوا كل واحد منهم مئة قلب الله يجي فجلبوا كل واحد منهم مئة قلب منهما مئة قلب الله يجي قبولا قول دائما يتكينسوا مرارة أمن يجي ولا شيء بكنتي نوال أنه سيئوه لمن يجي قزوء أمين قزوء أمين أن جعل الله لهنا كبيرة سيجي البكر بالبكر جلد مئة وتبريد سنة والطيب بالطيب جلب مئة والرجل الذي يمشي وجه من تبع الميبا دوات من تبع الميبا إذا نسوي نزيا أموس بولا لا تهيتي أقول ساعة أقول نشي كلا وجه من تبع الميبا دوات من تبع الميبا أيوس بولا لا تهيتي تقول لا أجل السورة دولة الله أكبر جماعة لو كنت نرأي الله سيجي ولا تعبدكم بما رغبة في دين الله الله يتكلم في مصر هي كاملة أجل الدين الله إن كنتم تؤمنون بالله وبالآخرة إن كنتم تؤمنون بالآخرة ولا تأخذكم بما رغبة في دين الله الله يجي كرق يرجع توسعين السوء يرحمه أدود أن جيب السوء الله يجي سنشاره سنشاره ولا تأخذكم بما رغبة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر الله يجي كرق يرجع توسعين السوء يرحمه lokacin da ake gula na su ko lokacin da ake jin su Allah ce in dai addini musulunci in kun yi imani da Allah da ran aliyama wal yashad azaruma ta'ibatu min almu'minin sannan da ruhin su yanki na mu'minai jama'a daga cikin mu'minai ai gangan Allah ya ce azu a da yadda za a gula na su ko kuma yadda za a ji su in ba wannan bangaren su ba wanda Allah ya tsunshi wannan hukunci duk abin da za a kashe kula a yanka annabi shi a wasu kan mutum a yanka shi maza maza da mutum maza shi Allah ya ce a zuba shi rami za a je a tona a zura shi a ramin sai a dade shi rabin sa na bisne rabin sa na waje sai shugaba ya ayyana waɗanda za su jefe shi sauran jama'an gari sai su yi dandaso a zo ana kallon sa ana jifa idan wani ya jefa sai ya fasa mishi ido sai tausayinsa ya kama ka Allah ce kai ma taka za ka sami ka a ranar alkiyama malam ka koma ka yi tadabburin alkur'ani ka tuna yadda Allah yake ar-rahmanur rahim kan wafi wata sai sanadiyar mutuwarta Allah ya kai matan mutan ka duba tausayi na Allah wani mutum ne aka ce a jefe shi an fasa mishi ido ko an fasa mai fiska ko an fasa mai hanci da dutse sai tausayinsa ya kama ka Allah ya ce kai ma kai mishi laifi tausayinsa zai kama ka ne don baka san me yake muku a cikin environment din ku ba jama'a muna fahimta? Kar tausayinsu ya kama ku idan an zo ana jefe mazinaci idan da za a jefa a jefa a jefa a jefa har can shikenan sai ya kwanta kamar ya mutu idan aka zo za a cire shi sai aka ga ya motsa to ba cire shi za a yi a bar shi ya karasa ba duwatsu za a sake ɗiba a ci gaba da jifa sai ya karasa ko hannunsa ya motsa duwatsu za a sake komawa a ɗiba a yi ta jifarsa har sai ya bar duniya jama'a
wannan hukunci kawai da Allah yayi ma wannan ku kun san ba karamin fajiri bane ba karamin fajiri bane malam ba fazina ba ba fazina ba kazafi wani ya jefi wata da zina wani ya jefi wani da zina sai aka dauko labarin aka kawo muku sai kuka yada shi kuka tattauna wannan kazafin kuma kuka watsa shi Allah yace a cikin ku kowa a mai bulala 80 kai ka san dalili wannan yarinya da kuke maganan zina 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 a gefen nan tadin ne muku dadi uwar wasu ce wannan maganan ku zai iya hana ƴaƴanta sakewa a cikin gari zai hana ƴaƴanta sakewa a cikin gari Allah yace wala ta'kuskum bihima ra'afatun fi dinillahi kar tausayin su ya kama ku cikin addinin Allah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa laysa adharuhuma ta'ifatun min almu'minin Ibn al-Qayyim yace abubuwa uku Allah ya hada musu abu na farko yace a jefe su mafi munin kisa daga cikin kisa da za a yi wa mutum na biyu yace kar tausayin su ya kama ku na uku yace yadda suka buye suka yi zinan a gayyaci jama'a kowa ga hukunci babu wanda da aka zo mishi haddi Allah yace a hada mishi wannan hukunci abu na farko kar a ji tausayin sa abu na biyu a tara jama'a su ga haddin abu na uku kar kuma tausayin kowa ya kama shi zina jama'a hadarinta ya fi kowane irin hadarin laifi a cikin al'umma shi yasa da Allah ya zo a cikin alqur'ani sai ce wala taqrabu zina wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila Allah yace wala taqrabu zina kar ku kusanci zina ba cewa yayi ba kar ku yi zina hanyar da zaka yi kiliya da zina Allah yace kar ka bi shi da yayi ka shi yake baka wannan shawara shi yake baka wannan umurni wala taqrabu zina Allah yace kar ku kusanci zina ba kar ku yi zina ba inda za a samu barkashin zina Allah ya ce kar ku yi kusa da wannan wajen innahu kana fahishatan wa sa'a sabila Allah ya ce zina alfashaci Allah ya ce hanya ce mai muni ya munana a ce rayuwar mutum tafarki ne na zina tafarkin yayi muni nasiha zuwa ga mazinata masu bin ƴaƴan jama'a ko matan mutane ku ji tsoron Allah ku tuna alaƙar ku da wanda ya halicce ku ku tuna wannan abun Allah ba shi so ku tuna in ba ku ji tsoron Allah ba Allah ba zai ji tsoron ku ba idan ba ku ji tsoron Allah ba Allah ba zai ji tsoron ku ba idan ba ku bi Allah ba Allah ba zai bi ku ba ku ji tsoron Allah ku tuna tsayuwar ku a gaban Allah ku tuna matsayin amanar Allah na al'ummar manzon Allah akan ku mazinaci abu na farko da yake shine wani environment ne wani society ne wata al'umma ce yake so ya durkusar da ita kasa babu walakanci mafi muni da zaka ma dan adam a duniya kamar kai zina da uwarsa malam da a shigo gidanku ana maka jaji waɗansu jiya sun shiga gidan sun yi fyaɗe ma uwarka wanda a shigo gidan ana maka jaji uwarka ta mutu ya fi ko bai fi ba ta yaya za ka amsa wannan gaisuwa da a shigo gidanka ana maka jaje waɗansu sun zo sun yi fyaɗe wa mamarka gwanda a shigo gidan ana maka jajen mahaifiyarka tare su ba walakanci a duniyar da zaka walakanta mutum kamar kai zina da uwarsa ba walakanci mafi muni da zaka ma dan adam kamar kai zina da ƴarsa babu walakanci mafi muni da zaka walakanta mutum kamar kai zina da matarsa duk wanda kai zina da ita a duniya ɗayan ukun nan kai wani mutum ne zai rayu wata kilmi anguwa ne wata kilmi malami ne wata ilmi kudi ne wata ilmi mutumin kirki ne bawan Allah
a tarihi kai a ce ka taba zina da uwarsa. Ko kai zina da yarsa, ko kai zina da matarsa, ka san waɗansu zinan da matan aure ma suke yi, da matan aure suke. Malam Katina, ran da matar aure za ta kwaɓe riganta a gabanka, ran da matar aure zanin da za ta cire ɗin wani ne sai a mata, shi yake ba ta magani, shi yake kai ta asibiti, in kanta na ciwo ta zo ta gaya mishi, matar aure ta kwaɓe suturarta a gabanka. Wani zina da matar aure yake, a hadisin Muslim annabi ya ce wanda ya yi zina da matar aure idan an je an tsaya a filin alkiyama, bayan an mai hisabi an tara ayyukansa na lada da na sharri, sai a kira mijin matar a ce mishi wane ya yi zina da matarka, ga ladansa, ka ɗebi abin da ya maka ka bar abin da ya maka. Annabi sai ya juya ya kalli sabansa ya ce kuna tsammani akwai abin da zai rage mishi? Jama'a mun fahimta? To wani zinan da matar aure yake, ku tuna cin amanar al'umma da kuke, ku tuna irin ɓata tsatso da kuke yi a tsakanin al'ummar ku. Wannan yarinyar wata ran za a zo a wayi gari ita ma da jikokinta a garin nan. Malam duk ran da ta tuna ta taɓa zina, yau tana da ƴaƴa da jikoki, wallahi sai ta ji kamar ta kesta ma kanta wuta. A kutuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na ban kwana da al'ummarsa, Allahu akbar, sai lokacin da ya tsaya a Arafa yayi wa mutane wa'azi da za a tafi aikin hajji, yace ku biyo ni mu je mu yi aikin hajji, ku zo ku ga yayi zan yi aikin hajji, yace wataƙila ba za mu sake haduwa da ku ba daga wannan karo. Bayan an yi aikin hajji, annabi na Arafa ya tsaya yama mutane kutubobi. Malam daga cikin kutubar da annabi ya rufe wannan aikin hajji da shi, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, annabi ya ce inna dima'akum, ku sani jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, wa arabakum, da mutuncinku, haramun alaikum, karku yadda ku taɓa haramun ne a kan junanku, ka taɓa mutuncin wani, ka taɓa dukiyar wani. Annabi ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum, ku sani jinin ɗan uwanku musulmi, dukiyar ɗan uwanku musulmi, mutuncin ɗan uwanku musulmi haramun ne akan ku. Annabi ya ce kar wani ya taɓa mutuncin wani, wani taɓa mutunci ne mafi muni a duniya, kamar a ce maka ƴarka ta yi zina. Ibnul Qayyim a cikin Adda'u wad-Dawa ya ce da labari ya zo maka an yi zina da ƴarka, ya ce gwanda labari ya zo maka an farɗa ƴarkan an kashe ta. Alhaji da yau a zo maka da ƴarka ana cewa ga wani ya yi zina da ita, gwanda a zo da ita mota ya buge ta saboda an sa mata wani dotti a mahaifanta, dottin da ba a iya wanke shi, an sa mata wani dotti a mahaifanta, dottin da ba a iya wanke shi. Ku tuna bayin Allah, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar ƴaƴa da kuke ci. Waɗannan yara da kuke zina da su za su zo su haifi ƴaƴa, za su yi jikoki, ku tuna walakancin da kuka ma ƴaƴansu da jikokinsu. Abu na biyu, cutar da al'ummar gaba ɗaya. Al-Imam al-Munziri ya fidda hadisi, Malam Albani ya inganta shi. Annabi ya ce idza zahara az-zina, idza zahara az-zina fi qawm faqad ahallu bi anfusihim azab Allah. Annabi ya ce idan zina ta bayyana, idan zina ta yadu a cikin waɗansu mutane,
idza zahara zina fi qaumin idan zinata ya tabayyana a cikin mutane faqad ahallu bi anfusihim azaballahi annabi yace to wallahi sun sayo azabar Allah da kudin su idan zinata ya wani na zina a waje kaza ana zina a waje kaza ana zina annabi yace wallahi mutane sun lale kudin su sun sayo fushin Allah sun lale kudin su sun sayo azabar Allah bakan su Abdullahi dan Mas'ud yace ma zahara zina fi qaryatin babu dama zina ta bayyana ta yadu a cikin wata alƙarya illa azina Allah bi halakiya fati Allah yayi izinin halakar wannan alƙarya ne ma zahara zina fi qarya yace babu yadda za a yi zina ta bayyana a wata alƙarya zina ta yadu a cikin wata alƙarya illa azina Allah bi halakiya fati Allah ya bada izini kafan alƙaryan ya mutu amfani ya daina albarka illa azina Allah bi halakiya albarkan aure ya fita daga cikin gidajen aure illa azina Allah bi halakiya albarkan yara ya fita daga cikin su albarkan kasuwa ya kare duk alƙaryan da zina bayyana a cikin ta annabi yace Allah kan bada izini mahalakar wannan alƙarya kasuwa ta lalace ta gagara albarka noma ya lalace ya gagara albarka yara su tashi babu albarka aure ya zama babu albarka to wannan daga cikin abin da mazinata ke haifar ma al'umma abu na uku mazinaci bashi kake ci bashi kake ci al-imam shafi'i yace zina bashi ne masu biya maka ƴaƴan kamata Imam Shafi'i yace zina bashi ne in kai ka ci bashi wa zai biya bashin yace ƴaƴan kamata da ka haifa su da su biya maka wannan bashi Imam Shafi'i yace idan kai zina da dirhami dubu to kai in an zo yi da naka a kyauta da a yi wallahi ma ka duba irin zinace-zinacen da ake yanzu idan ka kasa ƴan mata da suke zina kashi goma kashi bakwai wallahi kyauta ake zina da su to shekarun baya da suka shuɗe baka isa ka yi zina da karuwa baka da kuɗi ba to yanzu ƴaƴan galibin waɗannan sun zo suna biyan bashin ne Allahu akbar firasa ta bayin Allah kenan Imam Shafi'i yace idan ka ba da dubu goma kai zina to kai idan an zo zina da ƴarka ko naira goma ba za a bata ba domin biyan bashi za ta yi ka tuna ƴan matan da kake bin kansu ka tuna yaran da kake bin kansu ka tuna matan da kake bin kansu abu na farko ka duba musifar da zaka jefa zurriyarsu a ciki abu na biyu ka duba musifar da zaka jefa al'umma a ciki abu na uku ka duba musifar da zaka jefa ƴaƴanka mata a ciki domin su da su biya maka wannan bashi su da su biya maka wannan bashi wallahi tallahi sai ka biya wannan bashi Imam Shafi'i yace kuma ƴar kamace ita za ta biya wannan bashi Allah ya samu dace Abu Islam yake cewa mazinaci babu wanda ya raina Allah irin mazinaci cikin littafin al-aqidatu awwalan law kanu ya'lamun yace matar nan baka so ubanta ya ganku baka so mijinta ya ganku baka so danta ya ganku amma wanda ya halicce ka ya halicce ta shi baka damu ya ganku ba yace wannan karantar da Allah ne kafkantar da Allah ne in dai mijinta kana buya ya ganka danta kana buya ya ganta mahaifinta kana buya ya ganta yace amma wanda ya halicce ta baka damu ya ganka ko kare ganka saboda haka mu yi kokari mu kiyaye mutuncin mu da addinin mu hadari ne jefa rayuwa ne
a cikin halin kakani kai jefa zurriya ce a cikin halin kakani kai jefa rayuwa ce a cikin halin kakani kai jefa zurriya ce a cikin halin kakani kai don Allah mene mamata don Allah masu bibiyan ƴaƴan jama'a don Allah ku ji tsoron Allah ku daina don Allah ku ji tsoron Allah ku tuba ma Allah don Allah ku tausaya ma al'ummar ku don Allah ku tausaya ma al'ummar ku don Allah ku kawo dauki ma addini wannan tafiyan wargaza al'umma take saukar da fushin Allah da azabar Allah take nasiha ta biyu zuwa ga su mata Abdullahi dan Mas'ud yace idan mace ta san zina in an ba ta duniya da abin da ke cikin duniya ba za ta yi zina ba zinan kyamace abu na farko da yake haifar mata warware mu bayi artane da manzon Allah alaihi salatu wassalam daga inda mace ta yi zina ta warware mu bayi arta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta warware mu bayi arda ta yi wa Allah za ta ji za ta bi ai mu bayi awa manzon Allah mu bayi awa Allah ne innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah Allah yake waɗanda suke maka mubaya wa Allah suke yi wa idan mace ta yi zina mata ku ji idan mace ta yi zina ta raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ta warware mubayyarta da ke tsakaninta da Annabi Muhammad hadisi ne Imam Tabari ya fitar da isnadi ingantacce Nana Aisha tace lokacin da aka zo ake mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga dandason mata su ma sun zo mubaya'a wa manzon Allah annabi har zai karbi mubaya'ar su Allah sai ya ce a'a kar a karba ga waɗansu sharuɗa a gaya musu idan sun yadda sun karba da waɗannan sharuɗa Allah ya karbi mubaya'ar su in ba su karba da waɗannan sharuɗa ba Allah bai karbi mubaya'ar su ba wacce kuma ta karbi mubaya'a da waɗannan sharuɗa ta je ta warware wani sharadi daga cikin waɗannan sharuɗa ta warware mubaya'ar da ta yi wa manzon Allah Nana Aisha tace sai ga mala'ika Jibril da ayoyin ƙarshen suratul mumtahana Allah ce ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'unaka 'ala alla yushrikna billahi shay'an wa la yasrikna wa la yazinina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna Allahu akbar inna wa abdulihunna Allahu akbar wa la ya'tinaka fi ma'ruf fa bayyihunna wa astaghfir lahunna Allah Allah yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yace idza ja'aka almu'minatu yubayyi'unaka idan mata mu'minai suka zo za su maka mubaya'a Allah yake kaɗi mubaya'a su ala Allah yushrikna billahi shay'a akan sharadin ba za su yi shirka da Allah da komai ba idan ta je gumboka ta warware mu bayyarka da manzon Allah ya ayyuhan nabiyyu Allah yace ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza ja'aka almu'minatu idan mu'minai mata suka zo maka yubayyi'unaka za su yi maka mubaya'a to ka karbi mubaya'ar su akan sharadin Allah yushrikna billahi shay'an ba za su yi shirka da Allah da komai ba wala yasrikna kuma ba za su yi sata ba amin take abun hindu sai tace manzon Allah ni fa mijina Abu Sufyan yana da kauran abin hannunsa bai bani abin da zai wadace ni da ƴaƴana na girki shin zan iya tsakura a bayan idonsa in ƙara annabi ya ce eh khuzi ma yakfiki wa baniki saboda ta ji daga cikin sharadin mubayar akwai sata inda aljihunsa ta sa hannu ta cire kuɗinsa ta warware mubayar ta da manzon Allah ala Allah
yushrikna billahi shay'an, akan ba za su yi shirka da Allah da komai ba. Wala yusrikna, ba za su yi sata ba, sai Allah ya ce wala yuzina, kuma ba za su yi zina ba. Zina warwar wannan mubayar ce. Zina warwar wannan mubayar ce, wacce ta yi zina ta warware mubayar ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta warware mubayar da ta yi wa Allah, akan za ka ji za ta bi. Mata ku ji abu na biyu, duk wacce ta yi zina ta ɗauki takardar tarihinta ta mutsuka ta yadda shi. Idan mace ta yi zina ta mutsuke tarihin rayuwarta ta jefar da shi. Idan mace ta yi zina ta yaga takardar tarihin rayuwarta. Nana Maryama alaiha salam, mamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wata rana ta taba fita daga cikin masallacin da Annabi Zakariya yake kula da ita. Ara makaranta mana waskur fil kitabi Maryama, wa waskur fil kitabi Maryama idhin sabazat min ahliha makanan shawqiyya fa taqadat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbuki li'ahab laki ghulaman Allah ya ce waskur fil kitabi Maryam, Allah ya ce ka ambata wa al'ummarka kissar nana Maryama a cikin Alkur'ani. Idhin tabarat min ahliha, ai itazalat min ahliha, lokacin da ta fita daga cikin jama'arta makanan sharqiya, ta kama hanya ta yi can gabar, ta fita daga cikin masallaci. Fattakazat min dunihim hijaba, sai ta shiga shamaki tsakaninta da mutane, ma'ana har ta shiga wani wajen da ba a iya ganinta. Tana shiga wannan wajen, Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka turo mata ruhinmu. Ruh shine mala'ika Jibril. Fa arsalna ilaiha ruhana, Allah ya ce sai muka aiko mata mala'ika Jibril. Fatamassala laha basharan sawiya, sai ya rikida mata a matashi kyakkyawa, sai ya nufo ta. Da ta ga wannan mutumin inda take ya nufo, kalar sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan, ina neman tsarin Allah da kai in kana tsoron Allah, don Allah ka koma. Saboda ita ta san sharrin zina, kawai da ta hango shi yayyo wajenta. Kalar ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari, ina neman kariya a gun Allah, ya tsare ni daga kai in kunta taqiyan, in kana tsoron Allah. Ta ce mishi malam don Allah ka koma, don girman Allah ka koma. Allahu akbar. Saboda ta san fentin da zai mata, ta san fentin da zai mata. Baiwar Allah, idan kika fahimci wani dan iska ne, ko da a cikin anguwanku ne, ko makwabcinku ne, kika fahimci fasiki ne, ko gaisuwa karke da shi da tsakaninki da shi. Idan kika fahimci a makarantanku wani fasiki ne, kika fahimci dan iska ne, a anguwanku kika fahimci wani fasiki ne, dan iska ne, karki yadda ko gaisuwa ya shiga tsakaninki da dan iska, zai shafa miki wani fenti da duniya ba za ta iya goge miki ba. Ko gaisuwa karki zai hada ki da shi, yayi hidimarsa ki hidimarki. Yan uwa muna ji?